to duk inda aka kada aka raya me kai ka ce musulmi, amma me kai tijjaniya, me kai salaf, me kai izala, me kai kaza, wuta kawai. Karka bata lokaci, karka bata kanka lokaci. In an ce me kai ka ce ni musulmi ne, sai in an zo ana hayaniya ne za ka ce a'a mu fa gaskiya irin wannan musuluncin naku na ɗariƙa ƙungiya kaza kaza a'a mu na annabi muke bi shine kawai. amma da an taba ka ce kai salaf, da an taba ka ce kai tijjaniya, da an taba ka ce kai kaza, wallahi ka kama hanyar arna. wala takunu minal ladhina farraqu dinahum wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce kakku zama irin arna waɗanda kowa kafa kungiya, da an taba shi kawai kungiyar yake wa salati yana kambamawa. ku zama kawai musulmi. Annabi Yusufa da ya zo rasuwa ya yi sarauta, ya fi kowa kyau a zamanin shi. Tun da ake ba a taba samun mutum mai kyau ba irin Annabi Yusuf, sai da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabin kyau gaba ɗaya shi aka tattarawa. Duk inda ka ga wani kyakkyawan mutum namiji ko ta sima samɓaleliyar budurwa, duk duniya an ka tattaro su gaba ɗaya, da mala'iku da aljanu da mutane da dabbobi masu kyau, in ka tattara su gaba ɗaya kyansu rabi ne. Yusuf yake da rabi. To waye kai Annabi Yusuf? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk duniya ba a samu mutum mai daraja Annabi Yusuf wajen nasaba ba, dan shi annabi ne. Baban shi Yaqubu annabi, kakan shi Ishaqa annabi, baban kakan shi Ibrahim annabi. Yo waye kai Yusuf? Amma da ya zo mutuwa, ji abin da yake cewa, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah ka bani mulki, na gode. Allah ka sanar da ni ilimin fassara mafarki, na gode. Fatirar samawati wal ardi, Allah kai ka halicci sama da ƙasa. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, duniya da lahira Allah kai ne mai gidana, ba ni da kowa sai kai. Tawaffani musliman, arzikin da nake roƙo kai min ya Allah. Yusuf ne yake magana yanzu, Qur'ani yake ba mu labari. Arzikin da nake roƙo kai mini, ka ɗauki raina ina musulmi. Wa alhikni bi salihin, ranar lahira ka tashe ni cikin mutanen kirki. Ka ji har annabawa abin da suke roƙo kenan. Ba wani annabi da ya ce ya Allah ka sa mutu salaf ko tijjaniya ko gumiya ko izala gabas ko izala yamma ko shi'a ko wani iskanci, duk ba wani annabi da ya roƙi haka. Babu. Abin da suka roƙa shine mai musulunci, al-islam. Kuma ku duba jama'a, duk wani addini a duniya sunan shi yana komawa ne zuwa ga